Hafiz TV, unique every day. Bayan yabo da amincewa ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ya cancanta mabauta shi Allah subhanahu wa ta'ala. Salati ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da sahabansa da iyalansa da wanda ya bi tafarkin Annabi zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka muna sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan bamu yi kuskure ba, yau muna watan Jumadal Ula ta karshe, kwana daidai har kwana 30 a yau shekara 1400 da shekara 44 daidai ce da watan Alisafin Turawa, watan na karshe a cikin shekara. Yau muna da kwana 24 a cikin sa shekara 2022. Allah subhanahu wa ta'ala ya hada mu unguwa mai albarka ba dan komai ba, dan mu isar da sakon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu kan hanyar daidai. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wa salam yake ce masahabansa, idha marartum bi riyadin min riyadil janna fartaw. Duk lokacin da kuka wuce inda ake maganan Allah subhanahu wa ta'ala, ko farfajiya ne da ake ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ko karatuka ake yin wurin, shi Annabi yace ku zauna a wurin. Ba dan komai yasa Annabi alaihi salatu wa salam yace mu zauna wurin, dan saboda rahman da ke tare da wurin. Allah subhanahu wa ta'ala da ya hada hankulan mu ya kawo mu wannan wurin, sai mu ji bisharar da Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a lokacin da yazo hadisul qudusi, inna Allah idha ahabba qauman alqa mahabbatahu fi qulubil ibad. Idan Allah subhanahu wa ta'ala yaso bayinsa, sai kagan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa son ka a cikin mutane. Wannan bawon Allah sai ya kai inda idan duk abin da za a aikata na sunna ko na addini zaka iske shi yana gaba gaba a wurin. Duk inda karatu yake zaka iske yana gaba gaba a wurin. Duk inda aikin alheri yake yana gaba gaba a wurin. Ba dan komai bane dan Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi. Wannan shiriyan da kake gani a yau, da kazo zaka zauna ka sauraron karatu, ba komai bane ka gode ma Allah dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya so haka. Amma karshe shaida Allah subhanahu wa ta'ala yace masa, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah subhanahu wa ta'ala yace ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shiriya ba hannunka yake ba, shiriya na hannun Allah. Lasta alaihim bi musaitin, ba dole bane ka tilasta mutane akan shiriya ba. Amma idan ka gan Allah ya shiryar da kai ya dawo da kai kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka tabbata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka gata. A wannan gatan da Allah ya yi maka, sai Allah ya kira nada Jibril fi sama, sai Allah ya kira Jibril daga sama ya ce, inna fulanan min ummati Muhammadin uhibbuhu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yubtishu bihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wane kaza a wuri kaza a unguwa kaza, ni Allah ina son sa. Wannan son da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bawansa, she mala'ikan Jibril ya kira duk mala'ikun da ke sama ya ce, wane dan jikan wane, Allah wai yana son shi yasa. A bayan wannan haka, soyayyen da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma wannan bawan Allah, she Allah ya ce, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi,
sai kaga mutun na zaune babu abin da yake saurara shi wazi sai ka iske mutun a zaune babu abin da yake aikatawa shi aikin alheri sai ka iske mutun duk abin da yake aikata addinin ke tare da shi wayadul ladhi yubtishu bihi hanna yansa da kafafunsa ba sa zuwa wani wurin kidikire ko wani wurin na wasa ko wani wurin inda Allah subhanahu wa ta'ala baya zo she wurin alheri inda Allah ya yarda wurin zaka iske shi Allah subhanahu wa ta'ala yace wayannan ababe she Allah ya tabbatar da amincin sa akan ka ba abun da zaka aikatawa she ganin hanya wannan hanya kuma zaka mutu akan sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu hanya madaidaiciya al'umma annabi muhammad a karatu ka dan zanyi dan ga malumma tare da ni inda yau zamu yi tafiya a karatun mu shine mutun ka nemi guziri malahira idan ka gan rayuwar duniya duniya ba komai bane in yau kai ne wata rana ba kai bane inda ake jin wata rana zayan kai ba da kai bane duk abun da zaka aikata idan alheri ne kai makanta idan kuma sharri ne kai makanta Allah ya fada a cikin suratul isra in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha Allah ce idan ka kyautata kai nagarta da wannan sifa zaka wuce da shi a lahira al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ka tuna kalman da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga amma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin qur'ani malumma na ce wannan aya tunda Allah ya saukar da shi bayan wannan aya babu wani ayan da Allah ya sauko a qur'ani sai da annabi ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya kaman ka shedi ne mani da kai idan ka ji ka saulara ka tabbata wata ranar wannan aya za ta yi aiki akan ka wannan aya duk yanayin rayuwanka da duk abun da kake takama da shi da duk shekarun da kake da shi wata ranar wannan aya shi zai maka amfani idan baka yi aiki da shi makanka ne baka yi aiki da shi ba Allah subhanahu wa ta'ala na ce wattaqu yawman turja'una ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana cikin Qur'ani mai albarka Allah ke ce wattaqu yawman ku tuna wata rana ki ji tsoron wata rana ki ji tsoron wata rana ki ji tsoron wani inin da za ya zo shi Allah subhanahu wa ta'ala ya bar sa a nakira ba dan komai ba dan ranar idan ya zo maka a wannan rana idan baka aikata aiki alheri ba babu abun da zaka tanada kamar yadda Allah ya ce yawma yarawnal mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura Allah ya ce idan wannan ranar da aka ce ka ji tsoron wannan rana kuma za ta zo wani malamin ke ce law kana dunya tadumu li ahliha la kana rasulullahi hayyan wa baqiya da duniya wurin dawama ce wurin zama ce wuri ne da zaka zauna ba mutuwa sai malamin ya ce law kana rasulullahi hayyan wa mayyita da annabi alaihi salatu wassalam zaka iske shi yana araye ba zai koma lahira ba amma tunda annabi alaihi salatu wassalam Allah na son sa amma duk da haka Allah ya ce wa ma ja'alna li wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa hum al-khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa خير فتنة نعم وإلينا ترجعون الله سبحانه وتعالى يلا قيام النبي محمد صلى الله عليه وسلم وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد وموسى بايان كابر دنيا كوچه لاهرا اولي رزي دوما الدنيا ما
babu wanda zai dawoma bayan kai sun samani idan ka wuce su ba za su dawo ba. Allah subhanahu wa ta'ala yace kowanne rai sai ya dandani mutuwa. A wannan mutuwan kuma she ka tambe kanka me ka tanadar masa, me kika tanadar masa, shin wani lokaci za ya zo a kanka, wani yanayi za ya zo a kanka, wani guzuri kuma ka doki za ka kai a lahira. Allah subhanahu wa ta'ala yace mana ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzu, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzu nafsum ma qaddamat li ghadin. Naam. Yake ce ya ayyuhal ladhina amanu, ku wanda kuka yi imani da Allah, imani na gaske, kuka rike sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wane idan an ce maka ka ji tsoron Allah, ba dan komai aka ce maka ka ji tsoron Allah dan ka kare imani akan imaninka. Wane idan kana laifi ka samu wani ya ce wane ka ji tsoron Allah. Wace idan kina gaba da wace aka ce miki ki ji tsoron Allah ki bar gaba, ba dan komai bane. Wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghadin, kowani rai ya duba abunda ya tanada ma kansa a gobe, ba wai gobe lahadin da za ta zo ba, goben da za ka je kiyama, wani shiri kai masa. Allah subhanahu wataala ya ce wannan rana da yanayin sa aikin da ka aikata shi za ka je ka tanada a wurin. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Ibrahim ibn Adham ya yi nan wasiya a takaice. Wannan wasiya shine abin da zan fada in sauka akan mimbar. Ibrahim ibn Adham wata rana yana zaune da almajiransa, she almajirai suka ce ma malam yayi musu wasiya, yayi musu dan wani nasiha kaza. Akan haka Ibrahim ibn Adham yace zai muku wasiya guda shida. Idan wayannan wasiya guda shida kuka rike su, kuka kama su kaman amana, to za ku dace da duniya kuma ku gamu da Allah subhanahu wataala salim ali. A wannan wasiya guda shida Sheikh Ibrahim ibn Adham yake ce idza ra'aytumun nasa mashghulina bi amri dunya fashtaghil bi amri al-akhirah. Duk lokacin da kuka zo kuka iske, mutane babu abun da ya dame su, sun shagaltu da al'amarin duniya, wane gine-gine, sai motoci, duk abun da harkan duniya ne ta shafe su. She malam nama almajiransa wasiya yake ce fashtaghilu bi amri akhiratikum, ku shagaltu da abun da zai kai ku a lahira, ku shagaltu da ibadan da za ku aikata don ku samu dacewa wajen Allah subhanahu wataala. Wannan wasiyar na malam ke gaya man kamar yanayin da yau muna a cikinsa, za ka iske mutum ta jara duniyarsa, amma irin zuwan lahiransa bai ko shirya masa ba, har ya kai irin wannan tambayar da za a ce maka a lahira, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ya zauna a lokaci ma garraka bi rabbikal karim, ka manta da ubangiji da aikin da ya kawo ka duniya, kaga kuskura ka zo a lahira alhali baka shirya makanka ba. Shin ka manta wanda ya halicce ka, ya daidaita maka halittanka, kuma ya yi maka adalci a cikin halitta, ya sa maka idanuwa,
yabaka baki kake magana da kafafuna tafiya to me sai yaudare ka ta kasa ka kasa ibada ma Allah subhanahu wa ta'ala wayannan al'amari sai ka duba ma kanka a ranar da zaka je kiyama menene shirin da zaka yi ma kanka idan an tambaye ka wannan tambaya sai malam ke ce wasiya na biyu wa idha shaghalu bi tazyin zawahirihim fashaghilu bi tazyin bawatinikum duk lokacin da kai iske mutane babu abun da ya shagaltar da su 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 jara lamarin rayuwarsu su jara lamarin dukiyoyinsu su jara lamarin gidajensu a inda za su yi kwana an gina daki guda guda yafi dare amma duka dai daki guda za ka yi bacci a cikin sa duk da ferun da zaka kwanta a kansa wani yayi wanda ya finaka amma yau ya koma a lahira sai malam ya ce fashtaghilu bi bawatinikum ku yi kokari ku nemi guzurin da za ku je da shi a kabarin ku ku nemi guzurin da za ku je da shi a lahira ku nemi guzurin da za ku amfana da shi a kiyama shi abu na uku yake ce wa idan shagalu bi imaratil basatin wal qusur duk lokacin da ka iske mutane babu abun da suka shagaltu da shi sai yawan gine-gine gidajen bisa da ababen da ya kamata haka sai malam ke ce fashtaghilu bi imaratil qubur kai kokarin kai ma ka gina kabarinka ka gyara rayuwarka da inda zaka je wurin na da zurfi wurin na da nisa babu abun da zai kai ka sai aikin ka na alherin da ka tanada sai yake ce wa idan shagalu bi uyubin nas duk lokacin da kaga mutane sun shagaltu da wane yayi kaza wacce ta yi kaza wane haka yake fada to kai ma sai ka shagaltu da abun da ka aikata tsakaninka da ubangijinka ka shagaltu laifin da ke tsakaninka da ubangijinka ka shagaltu laifin da ka aikata idan kake menene a tambayar da za a tambaye ka akan sa sai karshe malamin ke ce mana wattakhidhu hadhihi ad-dunya wattakhidhu min hadhihi ad-dunya dara yusilukum ila al-akhirah ku nemi guri ku nemi wuri mai kyau ku nemi guzuri mai kyau abunda mai idan kun je a lahira shine wanda mai zai dacar da ku ya isar da ku bukatun da kuke nema wurin Allah subhanahu wataala Allah ya baku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Imam Shafi'i ke ce man sadaqa Allah naja duk wanda ya gaskata Allah subhanahu wataala ya sira duniya ya sira a lahira duk rayuwanka idan ka gaskata Allah subhanahu wataala kai ibada mai kyau kai imani yanda Allah ke so duk abin da Allah ke so ka aikata sai Imam Shafi'i ce ka kubuta duniya ka kubuta a lahira yasa Allah subhanahu wataala ke ce يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وين كوكا ايماني ده الله كوكا بسنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم دو ابون ده زكا ايكتا كاي ادلشي كاي غسكيا ا cikin sa دو ابون ده زكا ايكتا sawa'un mu'amala ne na zamantakewa sawa'un ibada ne na duniya ko na rayuwa ko neman wani abu lada kai tsakaninka da ubangiji wannan abu shine abun da idan kai da gaskiya wata rana zaka samu sakamako mai kyau wajen Allah subhanahu wataala sai Imam Shafi'i ke ce waman ashfaqa ala dinihi salima min ar-rida duk wanda ya tausaya kan addinin sa ya rike addinin sa shine gaskiyar sa ya rike akidansa ta akida mai kyau yayi ibada yanda Allah ke so to insha Allah kuma zai je a can kuma ya kubuta akan dushen ku ko abun da zai dame shi a lahira sai karshen magana yake ce wa man zahuda fi dunya qarrat aynahu mimma yarahu min thawabi llahi ta'ala duk wanda me yana mi yake banta da duniya ya jawo kansa kan duniya ko wan lokaci tunaninsa me zai gamu da Allah da shi wani rayuwa zai je ya iske gobe to sai malamin ke ce idan kai haka to qarrata aynahu lil akhirah zaka ga hawaye ke sai dinga yawa
zaka ga kaman me tunanin ka malahira sai dinga yawa a irin wannan yanayi sai ka tambaye kanka samari ko kai dattijo ko ke uwa idan yau mutuwa ta zo mana wani hali zaka kasance wani yanayi zaka kasance ko ina ta kambin mutum ko ina yana tafiya da mutum ko ina ana nan ana mana wazi amma yanayin ka ka gan kaman yau ya kasance al'amarin duniya ta shige mana gaba samaruka sun sauna she yanayin sharholiya da duniya da yanayin kallo kallo ko yanayin wasa har ya kasance lokaci yazo ya kure bayan wannan lokaci kuma ba za ta yi maka amfani ina ga malumma nanan almajiri ne dan shimfida a sokaci kadan na aikata ba mu isa mu yi wasi a gaban malumma wannan muka fada daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana mizani inda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Hafiz TV, unique every day.